Hello my friend, welcome to my channel House Africa. Don't forget subscribe on notification. Don't forget liking, you get my videos sometime. Kar comment ku yi mana share da comment. Ta yadda za ku danga samun video ma. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم دائما جماعة سنة بقاطة سيما غنغنم سنة بقاطة سيما غنغنم الله ربي سامك يبا إن شاء الله ينزوكما قوازي سامو بياني كم مدير ديك أبنى دي قواتي كنا بإذن الله تعالى قوازي ساميش إن شاء الله يوا Harin hora dai abin da zamu hora gare shi zamu fara ga ainihin mi ke sunan su gobran chakiri makira kenan kansu zamu fara na kansu za fara kuma wanda zanu hora gare su wannan abu na harku da wanda ya canka san akwai abin da kike kai za a zagi Isa Zuri a ce Isa Zuri ya daddaga mu uwati ko abubuwa dan gidan ade wannan ana zagin su duk an nana zage shi a ce wake sunan shi abu dan gidan adi uban da ya hoso uban ki yanar kan wata da muka san da cikin bidiyo guda biyu ya ce ba za mu zage amma mun gaze yawa ko kun fahimta yawa yanzu wani sako ne muke son in ba da wannan sakon da nake son ba da lalle na san ba za a tunanin hode shi ba amma izinin Allah ta'ala zan hode wannan sakon awa kuma wannan sakon ba ga wanda nake son in bada shi ga mutane guda biyu ne nake son bada wannan sakon mutane guda biyu ne suka shahi akwai boy akwai Isaka Godabi awa wannan yukokin da muke nan yawa su ne nake son dama ne abin da ke da kai ka san cewa abin da ke da kai shi dama ba kai gare shi ba to yanzu ne ake son akai gare shi na san akwai wanda sun san shi akwai wanda ba su san shi ba ko ba haka ba cikin makira magana ce kuma san ku fahimci abin da ke da kai dama dai abu ne wanda ya ka ba mu tauki ko lakanta ka ne to mu ma dai ba sanya miki bizin Allah ta'ala ba bari zai ba kar ku ga wangawan abubuwan da suka zo ku kai tunanin bari zai lala ba bari zai ina nan ba sanya abin da ku sanya na idi ana yi ba bari zai ba bizin Allah ta'ala yadda mu yadda ka san zaka mutuwa ko da ka san zaka bar duniya nan bizin Allah ta'ala ni ma ka ni ba zan buge kuma muna ina bukatar Allah dan girma idan za ta gidan girman Qur'ani Allah daukan muna da kaulin wannan fitina tsakanin da ku kar ta kare yawa ko kun fahimta kenan yawa abin da ke so gane da kyau ku gane akwai kwawa akwai goshi akwai buzu umar kenan akwai kuma umar da wai kenan ko yawa da wanga buzu baban sani malin kenan kun fahimta kenan to wannan ku fahimci abin da ke da kai na san ba za ku tunanin haka ba dan waki ne kakan su yin yadi kenan ko yawa to damu wanda hidamu wanda hidamu uban shi yanar kan wanda su miliyan 70 wanda hoda damu aki damu ku ban ci abin da kike kai ba wani ba damu wan gare kun dai samu da kike kai kun san shi ke babbaga dan maimai to da shi nake saboda ku ban ci abin da kike kai duka wannan abin naku duka an san yadda kike tai ko kun fahimta duka an san yadda wannan abin naku yake tai ba wai kuna tunanin kuna ne duk ba sani ba an san da kike ta ku fahimci abin da kike da ku wannan wayo da kuke gani kamar fitina ta mutu ba mutuwa za ta yi ba fitina tana nan yadda ba ku tunani fitina tana nan wurin ba wai mutuwa za ta yi ba tana nan wurin shi abin da ake so ga namiji ne ke so na wannan irin masu salon magana ta ce wannan gugan karhe zuciya to kamar haka ne mu muna da zuciya ko muna da hakuri mu mun imani da Allah ta wannan harban kasa ne ba kuskure sai mun gamu mu mun imani da Allah wannan abin hakika ne sai yi kuɗin ci abin da ke da ƙarya ne duniya baka saka biya bukatar ka ba kowane ne kake saka biya bukatar ka ba kowa da kuke ganin ko ku ce wai ku kawo mi ke sunan garin ko wasu ƴan tsauni ko ina su ku kan ci abin da ke su ba sani bane ba kuma kai wake sunan ka eh wanga na tsauni an goke ne ko wallahi abin da ke da kanka ne kake zalunta ruwan nawa
mutum yana son zara'a ta kwarai kuma komai yana da kaida ko kafin ta komai yana da kaida sai kai hakuri da abin da zan hadi in akwai malami cikin garin ku in dai har ka tabbata akwai malami cikin garin ku dan Allah dan Annabi ka tambaye malamin nan wallahi ba aure kai ba wallahi ba aure kai ba nace ma sai kai hakuri wallahi ba aure kai ba abin da kike ko kaga matan da ke gani kamar kana kwanta da take na gina dadi wallahi uwarka ki kwanta da ita wallahi uwarka ce ki kwanta da ita komai yana son kaida ba wai ka bai cika ko kace ko na kushe maka wani ko na me wallahi wallahi in ta kir san zalunci ka wallahi ku tantance ki wallahi uwarka ki kwana da ita wallahi in dai ka san akwai malami ga garin ku yake suna ga eh tsoni tsoni kenan na san dai ba wani abu ku sani ba kai ba ai daji ne ba wani abu ku sani kamar kai ganiya mutun ne ko na fada suna ko ta gaskiya ko ta wanda ba gaskiya ba shi dai almin a hode shi mu ku ban ci abin da kike kai wai dauki ba ga rastoci dauki gini su ne mutanen Allah wallahi rasta su ne rastoci da kike ta su ne mutanen Allah dubara ka ba ga ta iya yarsu ba wallahi yarsu ba za ka iya ba in ka ga gidi gidi kene kasa baka da abin da zaka ba sauki baka da wani abin da zaka zo ka kuma nuna musu tunda ni ka sani ke ciki ni ka sani kafir mana kuffar mazalaki to abin da ke da maka ina in dai ka san akwai malami da kake ka tambaye shi kuma ka tabbata na nan wai mutum na chakire mutum na chakire taba diwa kai mutum ne kai kan ka san ba mutane ba kai kan ka san ba mutane kirki bane ka san yadda kuka tsara da ku da su dinnan ku da ka tsara kun san ba mutane ba kun san ba mutanen kirki bane sun san ku ba ne kirki bane kuma kun san ba ne kirki bane ba kuma wannan abin dukkan ku sai kun inda kun san yawa to ku gobran chakire kun ya bangaren ta mu kun ya da mu hada shi niki kakan su sani wala kakan su boy yawa kakan sai kariman dan kakan su wake sunan shi yayyadi kalle da da maniki dan mu ya daddaga mu wata su miliyan 70 akwai abin da ke da kai dan yanzu ai ka san ba ragewa zan kara zan bidi kan ga ba ragewa zan ba ana san a kara wasu ne saman su eh akwai mutanen da kuna ganin kamar ba a san da su ba kadan kadan ake kawo su saboda mu mutanen chakiri tsakaniya da mutanen chakiri an riga an sha bambani daya da ba a tunani kuma ni na san duk abin da ba ku tunani sai ya kasance tsakanina da tawa ku sani kan mutum ya taba ganin waye ka ce ka ko ka zalunci kan mutum ko ka ga wani abu ka ga kamar abin ya wuce wuta ta mutum lana na wuta ta kai abu yanzu yake sabo abu yanzu yake sabo tun kun ga can ba ku tunanin in sanyo da maciki yanzu na sanyo da maciki yawa abin da sa kun ga na sa da maciki bo yana yin zahin ana zagin shege dan shegiya dan maimai isa ga gure yana yin zahin ana zagin shege dan shegiya mazanaci kafir mun kuffar ibrahim mai gari dan maimai yana yin zahin haka nan to kun ji abin da yasa sai kuma ainihin shugaban ta kuwa yare da shi makin Allah kufar din waya ke sunan shi da mushegi ta tsawon yadda ake tunanta dumma yawa ku fahimci shi da abin da za a zawar shi a duniyan nan komai da ka sani in ma ba da sawaye ba akwai yadda ake fahimta shi ga yadda abu yake ko tunanin ku ai ku buga a cikin gari ku so ku yi kawai ga ba za a yi wa ka ce to bari mu dauka mu gudda can gaba ko an kara yi ma a wayoyi a maido in ma ba maido ba ko ma ana zina ta tsakani ko dukkan ga wannan san shi almihim dai abinda aka sa ga wadanda ba buri akai ba tsakanin ku ta ba za ta mutu ba yan wannan sabon magana kenan da mu wanda shi nake da mu ya daddaga mu uwa ta so miliyan 70 wannan sakon ina san ga hannun wani ke san yi ina san yi ga hannun boy ina san yi ga hannun isa ga gode kuma ga hannun dumma ta tsauni kenan awa ina son wannan sakon sako wannan ina hotan yaji da kai ango kenan mai mace kenan ko wallahi ba aure kai ba kawai uwarka ke kwana da ita ba sani ba wallahi ba aure kai uwarka kawai ke kwana da ita ba sani ba sai kai hakuri da wannan kuma wannan magana haka take kai kan ka san mutanen chakira ba mutanen kirki balle ku da kai dukkan wani ya ci ta tare kuke kuma wannan abu sai ku inda bizin Allah ta'ala sai ku inda ma ba mu wallahi sai ku haka ko kun fahimta kuma samarin chakira wanda kuke ganin wayal alabaji kuna ganin kamar kun sha muna sane da ku tunanin ku wannan abun kamar ya wuce to bai wuce bai nan assalamu alaikum.